Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Ba haka in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan bawan Allah da kuke gani sa kusa da ni yana ta sharban kuka da ihu. Aka ce wannan mutumin a ƙasan Japan ne. Wannan mutumin a ƙasan Japan ne, wato Yaban ne, ya shiga wajen caca, ya shiga gidan caca da kuɗin Japan wanda ya kai wato 300,000, wanda idan za ka lissafin kuɗin da dala ya kai kusan dala 2,000, ma'ana kimanin miliyan 2 ba kaɗan dai a naira. Tunda ya shiga da wannan kuɗin wajen caca ne aka cacike shi, aka cinye kuɗin nasa gabaki ɗaya, aka cinye kuɗin ne ya fito yake yanka ihu kamar da kuka gani, kamar yaro ƙarami, kamar mahaukaci na yanka ihu saboda mai an cacike shi, an cinye masa kuɗi nasa gabaki ɗaya a gidan caca. Allahu akbar. Bawan Allah, wannan ba abin da zai nuna mana face girma da darajar addinin musulunci. Wato musulunci addini ne mai girma, addini ne wanda ba taɓa yin addini irinsa ba, kuma ba za taɓa yin addini irin musulunci ba. Ka ji abin da Ibn Husaymin yake faɗa, yake cewa addinu ja'a li sa'adatil bashar wa lintifa'i sharri anhum wad darar. Yace addini ya zo ne saboda farin cikin ɗan adam, domin taimakon ɗan adam. Wallahi musulunci ya zo ne don ya taimake ka, don ya taimake ni, domin ya taimaki ɗan adam gabaki ɗaya. Sai ce fa kullu amrin nafi'in qad shar'a, duk wani abu mai amfani wallahi sun da musulunci ya shar'anta. Wa kullu ma yaduruna qad mana'a, kuma duk abin da zai cutar da mu wallahi sun da musulunci ya hana. Duk abin da zai cutar da kai, ko ya cutar da ni, ko ya cutar da bil adama, sun da musulunci ya hana. Yanzu ka taɓa tambayar kanka, da Allah ta'ala ya haramta mu caca, to me zai samu idan ba mu yi caca ba? Me amfanin Allah, me Allah zai amfani da shi idan ba mu yi caca ba? Ba abin da Allah zai amfani. Inna Allah ganiyun 'anil alamina. Allah baya bukatar kuma wajen bil adama, amma ya hana mu caca. Ka taɓa tambayar kanka, to me hikima? Shi Allah bai zai amfani da komai ba, me hikima? Hikima saboda kada ka cutu ne, don kada irin abin da ya samu wannan mutumin ya same ka. Wallahi Allah ya haramta caca ne domin kada irin abin da ya samu wannan mutumin ya same ka. A dukiyarka aje a cacike ka, ka yi asaran dukiyarka da ka sha wahala ka tara, saboda kai musulunci ya haramta caca ba don wani abu ba. Wato addini ne mai girma musulunci. Ka ji abin da Allah ta'ala yake cewa, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ce, ya ku wanda suka yi imani, ku sani cewa giya da caca da tsafe-tsafe da sauransu, Allah ta'ala ce duk wa'annan dotti ne, min amali shaitan, na daga cikin aikin shaitan. Fajtanibuhu, kunu sance su, la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo. Allah ta'ala ya haramta caca domin kada ka cutu. Allahu akbar. Ka taɓa ganin musulunci addini mai girma irin wannan, addini mai daraja, mai ƙaunar bil adama irin wannan? In uwa mu yi farin ciki, mu gode wa Allah da shirya da mu zuwa ga wannan addini mai girma, wannan addini mai daraja. In uwa mu gode wa Allah da wato riko da wannan addinin, mu rike sa da ƙarfi. Allah ta'ala ce khudhu ma atainakum bi quwwa. In uwa mu rike wannan addinin da ƙarfi, mu riƙe sa da ƙarfi, ko musulunci ko ƙafar katako, kan mu yi wasa da wannan addini namu. Mu riƙe sa yan uwa, shine izzar mu, shine ɗaukakar mu. Wallahi ba ma da wani ni'ima, ba ma da wani arzikin da ya wuce musulunci. Mu riƙe sa da ƙarfi, sannan yan uwa mu yi ƙoƙari wajen mai bawa addinin gudunmawa, kowa gurgudun ikonsa. Don Allah, kowa cikin mu ya zama yana da wani kafan da ya riƙe wa musulunci, kowa ya zama akwai wani abun da ya riƙe wa musulunci, wanda zai taimaka da kuɗinsa, ya taimaka wa musulunci da kuɗinsa, wanda zai taimaka da matsayinsa, wanda zai taimaka da lafiyarsa da ƙuruciyarsa, wanda zai taimaka da iliminsa. Duk abin da kake da shi, bawan Allah, ka tsaya ka ba wannan addinin gudunmawa, saboda baka da ni'ima da ya wuce sa. Muna fata Ubangiji Allah tabbatar da mu akan wannan addini na musulunci. Ubangiji Allah raya mu musulmai, ya kashe mu musulmai, an tashi alƙiyama mu tashi muna musulmai. Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.